addinin mu abin da ya koya mana zamu karbi gaskiya daga kurin kowaye dan ko kafiri ne kai ba kai shedan kafirci ba kuma an karbi gaskiyarsa sannan duk wanda yake da gaskiya ko ba yahude ne addinin mu yana cewa a ban masa gaskiyarsa da Allah mun gane to da haka ake yin addini shi sa ga wata mas'ala ana ta tattauna ta wallahi ni Allah ya sani ina yin wannan magana ne ba dan kalubalanci kowa ba ban ma isan kalubalanci kowa ban kai ba a ilmance ban kai ba a shekaru ban kai ba a komai ban kai ba amma duk abin da aka yi in baka gane ba dole zaka ce ba gane ba dan shugabanninka da malamanka su ma bayanin da za ka gane na saurari lecture wani babban malami da yayi a Abuja dalilin sauraron ta shine dan naji dalilin da zai gamsar da ni cewa Quranic Festival gaskiya ne wallahi nayi wannan ne dan haka to amma iya abin da naji sai na fahimci wani abu guda daya za ga shugaban Izala bangaren Jos yayi maganganu marasa kyau akan sai shugaba Balalo wanda shugaba Balalo kowa ya sani mutumin kirki ne mai sanyin hali mai tausayi wannan maganin bai kamata a yi su a kansa ba to a cikin lecture sai naga an yi raddin wannan magana abu ɗaya da na fahimta kenan a ciki abu na biyu sai aka ce Quranic Festival an yi a ƙasa kaza an yi a ƙasa kaza an yi ƙasa kaza ni kuma a gani na dan an yi a wannan ƙasar da wannan ƙasar da wannan ƙasar ni ba hujja bane a wajena abu na uku akwai manyan malamanmu da aka ce sun yarda da abin to a addini a iya fahimta ta wannan ba hujja bane dalili shine an danganta abin da Qur'ani amma daga baya an cire festival an sa celebration an sa convention ko ba conference ba an sa convention to sai na tuna wata ka'ida wai suka ce wai al'ibratu bil haqa'iqi la bil musammayat wai inda za a lura da abu ba wai hakikanin abin za a duba ba wai sunan da aka bashi ba ko an kira shi festival ko conference ko convention duk ɗaya ne shi sa ma suka ce wai taghyirul asma la yughayyirul ahkam canjawa abu suna baya canja hukuncinsa misali mutum yanzu in yi shirka sai ya ce tawassuli yayi shirka ne ko ba shirka ba shirka ne in mutum ya je ya roƙi wani Allah sai ya ce so wani Allah ya roƙa ana roƙon wani Allah sai ya ce a so nake kusantar ni ga Allah kaga ya canja mai suna ko shirka ne ko ba shirka ba to shine taghyirul asma la yughayyirul ahkam na Allah mun gane to sai na karanta a fatawa ta Uthaymin sai ya fassara sai ya bid'a fassara guda biyu fassara ta farko shine yin abin da Allah bai shar'anta ba sai ce an samu wannan ne a cikin ayar am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'lam bihi Allah ko suna da wani abokin tarayya da suka sa Allah ne wanda suke shar'anta musu abu sai ce to bid'a shine yin abin da Allah bai shar'anta ba ma'ana ta biyu da ya bawa bid'a sai ce bid'a shine yin abin da Allah da manzon Allah ba shar'anta ba sannan kuma khulafa'ur rashiduna basu ba yace dalilin wannan shi kuma wannan ta'rifin shine alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajiz to sai ne tambaya mahayyan yanzu wallahi da gaske nake ni dan almajiri ne kai ban ma kai daraja almajiri ba abin da na sani amma ni abin da nake so kullum in zan yi addini to in tabbatar sunna ne na kaga Quranic Festival ko dai ya zama addini in ya zama addini to shin sunna ne ko bid'a yala mun gane a gayyato mutane a tare a wani guri da 'yan izala da 'yan tijjaniya da 'yan kadiriya wasu ma suna kara da 'yan shi'a da 'yan kalakatu to wannan za a yi ne saboda addini ne in addini ne dole magabatan farko sai sun fara yi ni kuma iya dan ilimi na ba wani karatu ne na a zo a gani ba amma dan ilimi na ban ga inda magabata suka sai ayi wannan ba wallahi so nake in dai addini ne wani ya sanar da ni kuma Allah zan dawo nan majalisin in ce
a hirɗinmu sunna ne wannan taron, amma ba zan faɗa kawai ba sai da dalili. Tambaya ta biyu da ne a wancan karatun sai na ce ko kuma ba addini ba ne, to shin za a iya yin wani abu da ƙur'ani ko ba addini ba? da Allah mun gane? Sai nake neman sani, wallahi ba wanda nake kalubalanta, ban isa man kalubalanci wanda suke kan wannan abun ba. Shugabanni na ne, malamai na ne, jagorori na ne, amma matsala ta shine ban gane ba, wallahi ban gane ba, kuma da gaske ban gane ba. Shi sa ina son dan Allah in akwai wanda ya sani, ko cikin ku ɗalibai, ko cikin wanda suke sama da ni, ko na sama da na sama na, in akwai wanda zai iya warware min wannan tsala, wallahi ina bukata. Amma kawai na yadda bayan ga abin da shari'ar ce, wallahi ba zan yadda ba, sai da dalili. Inda dalili zan yadda. Shi sa za gani ba zan taɓa yadda akan wannan mas'alar in ce wani mutunci ba. Abin da ya sa ma nake yin ta a fili, dan a fili ake yin ta. Dan duk wanda ya tashi magana ma sai ya tara mutane. Mana to tun ana yin ta a fili, ni ma zan yi ta a fili. Amma in babu ansar wannan, ni a guri na Quranic festival ko convention kuskure ne, ba daidai ba ne. Wannan shi ne matsayina. Amma an bani amsoshin nan, an ƙara min ilimi, an sanar da ni, wallahi zan yarda. Amma ni kaina yanzu na gamsu ba wani za a yi wa kamfen ba, na gamsu ba wasu za a ba kuɗi ba. Duk wani abu da ake tunani mara kyau na gamsu. Kawai abu ɗaya ban gamsu ba shine addini ne. In addini ne, ina dalili. A'a ba addini ba ne. To in ba addini ba ne, shin dama ya dace a yi wani abu da ƙur'ani ba addini ba? Shi kenan ni shi ne tambayata. Allah ya samu dace.